ubandawa wallahi takwai ne ubandawa wai me kake a garin nan ne haka kamar kai a garin nan wai ubandawa wai jau na zaga na biyo ta kayan ko ta nan kwararo kawai na ga Musa da Firera a cikin kan layi sai kai to ubandawa bacci ya kallon ruwa ubandawa kwado zai ma kafa sa'ai ma wallahi in ba shi in banda kai ka zo da rahoton nan ko in mutum ya wuce a isa a lokacin da ka gansu da jiyaman kai rura ma baka tela man ban fado in kakkaba mai ba sai da ya wuce wallahi ubandawa karanga ta ce ba caji tana can ajalabci na bada ayi so ka mun hoton nan gaba ɗaya ta baje ai da tuntuni zaka tuna na'uran to ka tuntuni yanzu ka raje na ta ina kaga ya zuba ta yana nan ta rangare noman ne ka zo ka karɓi maranka to cakwai ne ubandawa Allah zo karɓi maranka ai wata madoron wani Firera ta sa alaya ashe ma fita ta banza ce bari ya jawalar take fada min gari ai 11 ta ce wannan ba hello ba wani ailobi ba wani mai lau aka wurin kika zo kawai na ji wannan an zo an ce kyan ba wani hajiya kuma na ji kina kusa da hajiya to kawai ki fito bayan layi ai na ji gayan nan ya zo ya siyan man da jaridar cewa akwai wani timi da kika ajiye shi wai ni za ki haɗa soyayya ta da wannan timin kamar yawaye wannan Musa na bayan layi ok to normal yana jiran ki ban zo miki da komai ba kifin da nake siyowa ma na fasa ba zan hakura ba to normal ai gaskiya ne wata madorinwa yanzu lahira za ta yi ba ko bari ta fara zuwa in fara zazzage mata na wahaukan dole sai na mai na jakantar da ita wai kanyan nan ni za ta dinga zuwa da wannan matar zo ki zauna an tela miki zo zauna nan ba kin ga kifi na ba ki zauna nan kai dai ba ka rabuwa da matsala na ji normal me kifin ba za ka samu ai da bi na zo kofar gidan nan ai ta da gari in ban da kin rena mun hankali kin mai da ni wani bakin isa ma wanda za a dinga tsiga komai me ba na miki in na je na zaro karafunan nan a POS na kawo miki ba baki nake ba amma wai in je wai a bayan layi kamar ni ana cewa ana hada soyayya ta da wani gaye wai si Musa ban gane ba ban fahimta abin da kake faɗa ba ki za ki gane jakantar da ni zaki ke dan Allah ka bude ni warwara in gane kana ta wani magana to bari mu miki ofello kin gane ina dan farin gayen nan zamu mu arran nan ba yahude dan sa idan nan na bayan layi kin gane shi ne ya gangara ku diddifi ya same ni yace na jiya mun sa ya gane mai dar ya ganki da wani gaye wai si Musa ai gaisawa muke yi ba wannan me kuka hada akan me ba wannan magana ba wani dangin iya ba na ba kawai ki zo gidan dangin me kuka hada ba dangin iya ba wani ba haka kurin ya ganki gidan ga wani gaisawa me ni ba na so dan haka ma yakin ban hakuri ya sa haba dan buga mun ta dan basi kai da ake ji da kai ba a bari duk unguwan nan a ga bacin ranka to normal ne tun da kin gane ni amma duk da haka baki ce kura da walwala hanya ba zan ba ki okay to normal na sara maka normal za ki ci kifi amma dan Allah ta gidan ga hada da kima wannan ba ka bari kawai ke da nake tarin ma za a hada ga a sawan ga a sawana a samu na shaga mu a rabawa timawa kin gani ba magana biyan baya kuma sai ki dinga fitar da ni to ka ya hakuri ne ka ya hakuri na fi son ranka ya dinga ki daya mana nan ba ki ke fa kaman ma ki kike an ba ki ta ba ki jin dadi dan tsaya Allah normal dan bude dan bude yawa ga wasu kusa ai na ruwa ai sai ta ralla na ma fasa
ma ba sani da kika kuya mu wallahi sai kin gane kuskuren ki kawai ki sa hannun ba ma ki sa ba in ci rabaran karan in bawa kare mu ran action Allah ta da hannunki ba kawai fijo da ta fita da zubairin zuwan wai da ta kama shi kariyar nan ta ita zan ajiyewa na ma fasa haba dan ba sai zubar ka dan zan min kifin bai dan ci yadda dai an ce ba a san mutum ka sa mai rai kuma ka hana shi normal dan ta baka da wa ai sai in ji dadi ba za ka banni da kanshi gaskiya yan wa ishe ki haka jinga kawai in an jima na dubo kawai lafiya lau wallahi to kin san harira ke yanzu abu tsoro ce wallahi saboda me zaka ce ne abu to uban daban yankin nan fadan ba shi yake son ki ba shi yake zuwa wajen ki kin ga ko ai ni gaba ɗaya yanzu haka ne a ɗarɗar ma nake wallahi a unguwa duk ana cewa dan basi saurayina ya addabi kowa ba a bari na ta zance a'a ba haka bane gaskiya ke yanzu fi sabilillahi wannan yanda yake bai mai da nan mutum a bakin komai ba mutane nawa ya kashe iri kuma ana gani ba abin da ya faru ke in banda ma shahada da karfin soyayya irin tawa ne zai kawo ni nan wajen na rantse da Allah ni fa ko ni fa ina ga nan gaba sai dai mi soyayya waya wallahi a'a gaskiya ba zan ji daɗi wallahi soyayya waya kuma ban ganka ba baka ganni ba gaskiya ba zan iya to harira zan yi duk sanda nake miki yanzu aikin san na fi son rayuwa ta kai in ba ka bai je mun muguwar kisa ko kuma mun wani lahanin da zan na kasa ko wani abu kin ga ai iyaye na zan ba asara kin ga kuma ai hanyar lafiya a bita da shekara haka ne dan basi baya komai sai ya shawarce ni zai da kofar gidan mu ya sallama zai aikata kaza kuma in na hana shi yana hannuwa shi yasa nake kaunansa to yanzu a kaddara mun haɗu da shi kan ku haɗu fa in bai nemi shawara ke fa ya ke ganin zai faru a'a sai dai tsakaninka da shi kawai zai kalle amma ba zai ce ma komai ba gaskiya a dai ya ba na wannan lafiya na ga ya wuce ya gege da kai dan layin mu ya dan layin ku ne ka ni fa duk da haka ba ni ina tsoro ba haba da Allah ka dinga haba sai ka dinga tsoro ba na son kana irin wannan tsorata dan Allah haba ke kin san fa hanyar lafiya a bita da shekara fa wallahi tallahi ni na tsoron dan basin nan in ba ka ba zai illata ni ba a'a ba zai illata ai baby gaba da hankali na a tashe ce wallahi to ba mu je in raka ga ko kuma taka maka ai dan basu me haka bari in faɗa miki na rantse da girman Allah ko in ba abin ya fara kai da ce ba Allah ya kora ni na faɗa miki timin nan na faɗa miki ki fita daga sabgar timin nan amma kin ki fita ko to zan ja da ke da asawanki da aje a rufe mu tunda aka kika zaba ni ba zan ji ba yanzu kaina ya riga ya buga to zauna ka zauna kinga ni ba za mu iya raba hanya tsaya tunda aka kika faɗa ko kowa ya fada cikin bala'i kin gare a sauran gidi ya riga ya durkufa ko to a sauran yanki ma ita ma kin ga shekarun sun ja to bari in fada miki da zan je da ni da su da jaza mana kaddara a tafi ki jira ana dan basi kai dan basi Okay.